girma. Lokacin kai zo ka girma. Barka da sallah maza 'yan mata in lokacin kai zo ka girma. Barka da sallah maza 'yan mata in lokacin kai zo ka girma. Mata maza ine muku barka da sallah. Yi shigar mu da kyau babu illa. Waje na wasa sai mishilla. Sarkin da fadarsa babu illa ga shugabanmu dan Abdullah, ga alhai da sahabbai suma. In shekara ta yi zan buga gangata, barka da sallah ba zan gina rerata. Mata maza da masoyan rerata, gashi yau na yorata. Kullum masoya kuna da daimin gata. Duk kokari nazari da fahimta ta, na yi shi ne don na birge ku yangata. Barka da sallah nake muku himma. Mata ku tuba ku bari yin gulma, wai saurayin wacce bai mata hidima. Siye-siye na kayan sallah, sai ku taru ku yi mata gulma. Sun yi hakan bai dace ba a matsayin ku na masu alfarma. Barka da sallah na nesa da na kusa, a hankali gashi yau na ƙaraso. So ba ku launin fure kunne so, kama da haku na yi muku san so. Barka da sallah na so kuma ku so, cikin ƙasa yana yin naso. Na zo gare ku ban makari na so, masoya na kuna daɗa na so. Komai kuke so yi ma shi zan so, gare ni shi zuci take ma. Zan yi tuya na manta da ke ba, sarauniya Marya mai gimbiya. Hayaki hoto na baki tuta sarauniya.